wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da zaka shiga alkhairi wani zai shuka sharri, yayin da zaka yi tasiri wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne zaka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi mu daina sharri. Na ga mace kyakkyawa kamar ki, ga ki da diri, to na rasa me ya je afka ki cikin wannan harkar shaye-shayen. Kaga ka dakata ka bani kawai in tafi. Ke faka ma ne na baki ke kisa ta kawai ne. Ka bani kawai abin da na zo karɓa. Ba zan hana ki ba. Ni abin tunani nake yi ma ya haka. Amma ke kin nuna damuwar ki ma in yi in baki. Idan na matsa ni ina ganin ma zan iya rage kwastoma. Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da zaka shiga alkhairi wani zai shuka sharri, yayin da zaka tasiri. Ina cikin matsala da tashin hankali baba. Subhanallah. Na haɗu da wata ƙawata. Duk abin da nake tanadawa ta kwashe ta gudu da shi. Na neme ta sama da ƙasa ban same ta ba. Na kira wayarta ba ta shiga, na kira a kashe ba ta shiga. Wallahi baba ina cikin tashin hankali. To ki yan banda abinki, wa ya gaya miki ana sauran amincewa da irin wayannan mutanen? Ai tsintacciyar mage, ai ba ta mage. Sai ki rike sirrinki. Yanzu in kin kira ta ba ki samun ta? Wallahi baba in na kira ta ba na samun ta. Wayoyinta duk a kashe ne. Na kira ba ta shiga. Na kira ba ta shiga. Kina da lambar ta? Ina da ita amma ba ta shiga. Ba ni lambar ta. Gani ni wata iya ko in na kira za ta shiga. Zan shiga cikin in sha magani na kwanta. Ha, bakin lafiya ne?
number you have dialed is currently switched off. The MTN number you have dialed is currently switched off. Wannan waya dai aka shi take. Kawata muna cin abinci sun burkin tashi ki fike gaskiya. Wannan kawatawa ne. Wayan ta baya shiga tun ɗazu nake ta neman lambanta ba ta tafiya. Na rasa yadda zan yi. Ke mata miki kenan. To ni za ta mawa haka? Aiko sai na nuna mata ni cikakke yar bariki ne na bi ta ko. Aiko sai na tona mata asiri. Zo mu je mu ci gaba da cin abinci mu nan da an ji kin same ta. Sai ku dora daga inda kuka tsaya. Aiko idan kika yi haka kin taimake ni. Dan duk abin da na tara yana hannunta. Insha Allah ko za mu nemo ta kuma ni ne miki alƙawari zan kuma inda ta shiga sai na nemo ta ni dai haɗin kanki kawai nake so. Kar ki dami insha Allah zan baki haɗin kai 100%. Shike sai mun yi ƙara magana. Na gode. Baba magana nake ce maka kai banza da ni baba. Wai mene maka ne? Wace magana zan miki? Sai ka ce ke kadai aka kaddara wa talauci. Kullun kika fita kika dawo ke ba ki da wani abin da za a mora a hannunki. Ke bari in gaya miki. Ya kamata ki fahimce ni. Tun fil azali ya kamata ki sani. Ni fa in baka da farcen tusa babu abin zan gurgura a jikinka. To me amfanin zama da kai? So shi daga da sai na shigo. Yariya Allah miki albarka. Hai. Ai ni wannan yarinya Allah ya bani ai alhamdulillah. Ni fashal da ni ba abin da ya dama kawai sai dai in ci in sha hankali na kwance. Menene amfanin zama da mutumin da kai ba za ka kare shi ba shi ba zai kare da kai ba. Bakin wuta. Ke kadai ce talaka? Ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan hidima da yake sai ke ma Ubangiji Allah kare ki. Allah kuma ya bada buɗi akan abubuwan da aka tafi nema. Sai in yi sati dan naira 500 ke ba za ki iya bayarwa ba. Kin zama kawai jangon ke jigumni ta gumi a gida. An kiya miki maganar. In kuma duka na zaki ki da kan. Baba anya ku kai ka haife ni? Anya baba kai ka haife ni? Zuciyata tana gaya min tamkar ba kai ka haife ni ba baba. Baba dan Allah baba in dai ba kai ka haife ni ba baba. Ka gaya min waye mahaifina. To amma ku kwanto ke ki dena. Ba ki da wani mahaifi da ya wuce ni. Amma fa a da lokacin da kike da abin da za a karba a hannunki. Amma yanzu da babu to ni ban ga amfanin ki ba. In ce ki ƴata ce ta ina? Me nake karuwa da shi a tare da ke? Duk zaman da muke fani dan ina samu da ke ne fa yasa kike a raina nake kula da damuwarki. Amma ba ki da wani abu da zaki amfana min ke bari in ga miki. In dai har ba zan moro wani abu a tare da ke ba to ki nemi naki uba. In kina tunanin ni ba ubanki bane ba. Ki gani in zaki samu. Har zaki zo kina gaya mana in gaya miki ubanki to ni ne nan ubanki ki daina kokwanto. Amma fa a da ina gaya miki lokacin da ke da farcen susa yanzu ko tunda ganganci da iskanci ya sa kin je an fike miki farce to ki gaya mu yanda zan rika kuma ina nan zan dau mataki zaki ga matakin da zan dauka wallahi zaki ga matakin da zan dauka Komai ka shuka wata ran shi ne za ka girma. Dukkan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi mu daina sharri. Komai muka sa ran mu shi zai tasiri. Kaddara ita zo Allah sau da mana. Mu daina biyewa zuciyar mu ta hallaka mu. Mu dinga fitawa rayuwar mu kar ya zama mu. Tunda
abin da ya faru. Kaɗan daga cikin shirin duniya. Dama na gaya miki wata rana za ki neme ni ki bani labarin duniya. To yanzu ina mahaifin naki? Ya guje ni saboda ya ce bana amfana masa komai a yanzu, musamman ma ga rayuwata. Kai duniya ta zo ƙarshe. Dalilin da yasa na kira ki, ina cikin matsala ne, matsalar da ta zame min damuwa a cikin zuciyata. A 'yan kwanakin nan da ita nake kwana, da ita nake tashi. Subhanallahi, wani irin matsala ne yake damunki? Ina da ciki. Kuma na rasa wanda ya min wannan cikin. Shine babban bakin cikin da yake damuna. Wannan ai raina hankali ne. Ki ce kina da ciki baki san waye miki ba. Da gaske nake miki, ba zan iya gane waye mun ba. Balantana in gane na waye. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta. Saboda ina fa gaya maka ka bi duniya a hankali a matsayina na makocinka. Ba zai yiwu ina makocinka kuma amininka za ka shiga wani yanayi in kyale ka ba. Dole sai na baka shawara. To kai ubana ne kai? Ko ni yaro ne da za a sani a gaba a ce da kafafuna da lafiyata da sauran lokaci na a ce ba zan shiga duniya in nemi arziki ba? Malam Umar ka manta. Baiwa Allah nan da zaka tafi ka barta haƙƙinta a kanka yake, kuma kar ka manta cinta da shanta duk nauyinsa a kanka yake, kuma kar ka manta fa ilo yarinyar nan fa da abin da zaka ci ka sha na jin daɗi tana fa taimaka maka. Bayanan sanin da kuka yi, amma a yanzu ba abin da nake mora a tattare da ita ma ko ba abin take mora a tattare da ni. So kai taskar Allah fa yawa ne da ita, a banni in matsa ina gaya maka. Gaskiya ba zai yi ba, ina ji ina gani in baka ka kama hanya kai tafiyan nan ba malam Umar. Dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaskan mun jakata, kar ka sa in yi rana dan bana son in shiga garin da nake son zuwa cikin dare. Ka ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi zan saki. In ka samu labari a jarida ko a rediyo Allah ya mun arziki, ruwanka ne in kana da buƙatar kai ma ka je ka ci abin zaka cika nema. Aiwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ka haɗa ni da manzon Allah na bar, amma malam Tanko ina so ka sani in dai duniya ce ka ga tunan ka furwa ka fuka ga ruwa jima. In Allah sa da muna nan da kai sai ka zo ka tarar da mu, kuma mun gode da arzikin da Allah ya mana, ba inda za mu ta komai tare zan zo in tar da ku. Za ka zo ne ni ma za a zo tar da ni. Au yanzu man Tanko tafiyar za ka yi, ka tafi kenan. Ka shigo mu tafi, Fulani ne fa. Ba dai baka yarda da mutane ba, Fulani man kamar baka. Har yanzu baki samu labarin mahaifin naki ba? Ina cikin tashin hankali. Na kira lambar baba, na kira ba ta shiga. Ko da yake na in na kira wayarsa ba ta tafiya. Malantana kuma yanzu baya nan. Ina cikin tashin hankali da damuwa. Baba ya tafi ya bani. Ina buƙatar ganin mahaifina Shukura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi kenan? Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da zaka shiga alkhairi wani zai shuka sharri, yayin da zaka yi tasiri wani ko zai rauni, kuma ka shuka wata ran shi ne zaka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi mu daina sharri, komai muka sa ran mu shi zai tasiri. Kaddara ita zo Allah sau da kamuna, mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.